Facebook monetization. Abinda Facebook suke so ka cike kafin su fara biyan ka, farko ana so sai ka mai da profile naka ya zama professional. Idan ka mai da shi professional, duda ba kowa ne yake iya mai da shi professional ba. Idan ka mai da shi professional, shi amfanin mai da shi professional shine duk wasu mutanen ka, friends din ka za su juya ma su atake. Su mayar ma da su ne followers din ka, sai ga in kana da friend ka san da ma Facebook friend kaida sa shine 5000. Idan kana da su sun cika 5000 kawai daga take kana mayar da shi professional, zai kasance sun nuna ma su sun zama followers din ka kwaya 5000 ne. Shikenan sai ka nemi watch time. Su kuma watch time din su baya wuce mintuna 60,000. Kana cika mintuna 60,000 na mutanen da suka kalli videos ɗinka, za su fara dora talli a jikin videos ɗinka, shine in stream ad, shi ma suna kirga suna biyan ka. Sai kuma abu na biyu ko na uku shine reels. Ta hanyar reels mutane suna samun makudan kuɗaɗe a Facebook. Shi kuma abin da yake faruwa, gaskiya su suke inviting ɗinka, kana shiga zaka ga su nuna ma cewa invite only, kawai za su ga ka cancanta ne, za su tura ma shi daga lokacin su fara tara ma dukiya.